Tarkashi wata cikakken dalili kenan da ya sa shugaban ƙasar Najeriya wato yake ƙoƙarin ƙaƙaba dokan haraji a ita ƙasar Najeriya ɗin a yau. Wanda kuma wasu suna ganin cewa hakan ba abu bane mai daɗi kuma ba abu bane mai kyau, kuma talakawa ana ganin cewa za su iya faɗawa halin ha'ula'i wanda hakan zai iya taɓa su kuma a samu firgici a ciki. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na muku matashiya a farkon wannan bidiyo nawa, wato yau za mu yi magana ne game da ita ƙasar Najeriya, duba da irin halin da take tsintan kanta na matsi da kuma wasu abubuwa dai. Wannan dalilin ya sa muka ga ya dace a ce mu fito mu yi magana. Wannan doka da ita wannan ƙasar Najeriya take ƙoƙari ta sa a ƙasan, wato dokan haraji kenan, tabbas bai kamata ba, saboda ita ƙasar Najeriya wato ba ta kama da ƙasan da ya kamata a ce an sa mata dokan haraji ba a yanzu, duba da yanayin yadda abubuwa suka tsawwala suka tashi, matsaloli kala-kala dai. Kuma ita ƙasar Najeriya ma idan ka kalle ta, ƙasa ne wanda har yanzu ana da cewa an ba mu 'yanci ne, amma babu wani 'yanci. To mulka ka ake yi, ga rashin tsaro, ga rashin kwanciyar hankali, abubuwan dai ga su nan dai kaca-kaca kala-kala. Kun ga ya kamata a ce su gwamnatin su ringa lissafi da kwakwalwansu, su ringa dubawa su ga me ya dace su sa ma talakansu, me bai dace su sa mashi ba. Amma tabbas dokan haraji bai tadin da Najeriya ba, gaba ɗaya ma bai dace ba, bai ma yi kama da a ce wai an ɗauka wani doka an zo an sa a ƙasar Najeriya ba. Gaskiya wannan ci baya ne. Ku duba yanzu yanda ake bandit ɗin nan suke kashe-kashe. Kullum in za ka hau social network sai ka ga an ce ai an yi harbi a wuri kaza, ko an kidnapping kaza, an kama wasu, an saki wasu, an kashe wasu. Maganganun da yake nan. To kun gani, ga abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi focusing a kai, ta ga ta yaya za ta bi ta samar ma da talakanta da security, wanda shi ne farko abin da yake buƙata. Sannan kuma idan aka yi hakan, dole za a zo a yi mashi providing ya zai iya samu abinci cikin sauƙi. Idan an ce ka je ka yi noma, na farko babu security noma, na biyu taki an tsawwala shi. To ta ina za ka yi noma? Kun ga kuma kayan noman ma ba a yi talaka providing ba. Kullum sai dai a ringa bi a gidan rediyo ana yaɗawa akan cewa za a raba tallafi kaza, za a raba, amma in a raba baya zuwa hannun wanda ya dace ya zo. Still dai su manyan su suke riƙewa, su kashe maransu da shi, ko su siyar ma wasu can daban, ko wasu 'yan kasuwa. To kun ga ya za a yi rayuwa a haka? Amma kuma ana magana wani wai ana so a zo a wani ƙaƙaba wa mutane wai dokan haraji. To kun ga still ana ƙara neman wai kuɗi ne fa a cikin talaka. Wannan ko an sa dokan harajin nan ba fa matsala bane ga mai kuɗi. Shi mai kuɗi ba ruwan shi ta wannan ɓarayin. Mu ne dai talakawan, mu ne za mu ci gaba da shiga halin rashin jin daɗi da ƙunci. To kun ga wannan gaskiya duk ba abu mai kyau bane, kuma ya kamata a ce gwamnati ta duba da masu faɗa a ji, da manyan masu kuɗi, da irin 'yan kasuwa ɗin nan, su ma su fito su yi magana. Su ne ake jin maganarsu. Mu ba mu isa mu ce ba. Iyaka dai mu fito ne mu yi magana a nan, kuma ko an ji ba dole ba ne ma a yi amfani da shi. To gaskiya muna ƙara jan hankalin ita gwamnati, kar ta ringa ganin talaka a banza ko da yaushe. Yana fa da amfani. Duk lokacin da aka ce talaka ana ganin shi a mara amfani, to za mu iya cewa na farko shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya contributing, wato ya lalata kanshi. Saboda idan aka ce wa'innan mutane ba ka biyo musu kana musu bauta yanda ya kamata, ka tsare mutuncinka, ka tsare gidanka, wallahi ba za su maka wannan rashin mutuncin ba. To amma mu kenan an ba mu shinkafa tiya ɗaya, mun je mun dangwala ma wane, mun yi kaza, mun yi kaza.